ta ya za a yi wacce ta tsugunna ta haife ka ta nemi kai zina da ita kuma a matsayinka na mai hankali har ma kana da aure da 'ya'ya kuma ka yadda kai wannan fasikancin da ita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, wannan labarin yana da matukar firgitarwa, ba musulmi ba kirista ba, kai ko wanda ba shi da addini idan ya ji wannan labarin sai ya girgiza, sai hankalinsa ya tashi. Dan girman Allah jama'a, a taya ni yaɗa wannan bidiyo domin akwai darasi a cikinsa, kuma bidiyon yana da tsayi. Idan ka ji part 1 ka yi haƙuri ka nemi part 2 domin za ka samu darasin rayuwa. Wani bawan Allah ne ya kira ni ya roƙi cewar dan girman Allah na yi bidiyo domin ya gaji da halin da yake faruwa da shi, yana cikin bala'i da masifa. Mahaifiyarsa tana following ɗina kuma tana jin daɗin bidiyoyina, shi yasa ya nemi dan girman Allah na bayyana wannan abin wa duniya domin yana da tabbaci za ta gani, wataƙila kuma maganar da zan yi zai sa ta ji takare, ta ji tsoron Allah, ta rabu da shi ya saka ta wala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi da yana ban wannan labarin hankalina ya tashi, ban taɓa tunanin ana irin wannan kwama calar ba. Ta ya za a yi ma ba za mu tsinci kanmu a cikin masifu da tashin hankali da wa'annan fitintunu ba, bayan mu da kanmu muke tsokanar fushin Ubangiji, muke sauka daga kan turbar Ubangiji. Jama'a, wannan bawan Allah ba da mahaifiyarsa kaɗai yake zina ba, yana zinar da matar babansa. Bayan ya yi da mahaifiyarsa, yana yi da kishiyar mahaifiyarsa, kuma yana da aure, yana da 'ya'ya. Abin da ya faru shine mahaifinsa ne ya ƙaro aure, ma'ana yayi wa mahaifiyarsa kishiya. Shine mahaifiyarsa ta nemi cewar ya je ya fasikanci da ita wannan kishiyar da aka yi mata, ma'ana matar babansa. Ya ƙi yadda, tai da shi ya ce ba zai iya ba, wanda daga ƙarshe ta san hanya da loko da kwararo da ta bi ta shawo kansa, wanda har ya yadda ya je ya nemi wannan matar baban nasa, ma'ana kishiyar mahaifiyarsa, ya dinga zina da ita. A irin haka ne fa kishiyar mahaifin nasa ta yi baƙuwa, take ba da labarin alaƙar da take faruwa tsakaninsa da shi, har take bayyana irin gamsar da ita da yake yi da jin daɗi da take cewar ya fi mahaifin kaza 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 kaza. Daidai lokacin da take faɗar haka, ita kuma mahaifiyar ta zo wucewa, ta tsaya ta ji wannan al'amarin. Jama'a, abin da ya ƙara ɗaure min kai, maimakon da ta ji haka ta san yadda za a yi ta datse wannan al'amarin tun da ita ta kulla, wallahi Allah sai shaidan ya ɗarsa mata cewar to ita ma ya kamata ta ɗanɗana ta ji irin daɗin da ake cewa ɗanta yana da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda Allah ya ɓatar ya ɓatu. Ya ce mini wata rana mahaifiyarsa ta kira shi cewar tana so ta gan shi na gaggawa. Da ya zo sun yi wasu maganganu na neman shawarwarin rayuwa da waye da menene. Ashe lemon da ta bashi ya sha ta zuba ƙwaya a ciki, wanda hakan ne ya sa ya ce shi kawai ya farka ya gan shi a kan gadon mahaifiyarsa, kuma ya gan shi kace-kace da alamun wani abu ya faru tsakaninsa da mahaifiyarsa, wanda ya tashi yake tuhumar cewar me ya faru. Ƙarar ta fito ta bayyana mai cewar ai ta ji wance kaza kaza, shi isa ita ma ta gwada ta ji me yake faruwa, kuma ta gwada ta ji cewar yes, abin da aka faɗa daidai ne. Saboda haka tana umartarsa daga yau ba shi ba wancan, ita take so ya dinga biya mata bukata. Ka ji dan girman Allah, zunzurutun tsabagen rashin tsoron Ubangiji. Daga wannan ranar ya rantse min da Allah ya ce zai iya tafiya ƙasar Dubai, amma billahi lazi saboda ya zo ya kwanta da mahaifiyarsa zai iya baro ƙasar Dubai ya zo ya yi sati a Najeriya, kawai ya biya mata buƙatar ta, ya biya tasa buƙatar ya tafi. Lokacin da muka yi magana da shi ya ce a satin zai dawo. Ya rantse min da Allah ya ce ya tura wa mahaifiyarsa kuɗi da za ta gyara jikinta, ta yi mai lalle, ta yi waye, ta gyaggyara kafin ya zo. Ya ce ya rantse da girman Allah da ya zo sai da suka kwana 3 da mahaifiyarsa, ba wanda ma ya san ya dawo Najeriya, barantana ma matarsa ta san yana Najeriya ya dawo. Sai daga baya matarsa ta san cewar yana Najeriya ya dawo. To yanzu abin ya dame shi, ya rasa yadda zai yi. Shine ya kira ni yake gaya min wannan maganganun. Wallahi billahi tallahi ina da muryarsa. Wannan abin da na gaya muku from A to Z, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina da recording din. Shi abin da yasa ya kira ni,
wai mahaifiyarsa ita fans ɗina ce, followers ɗina ce, tana following ɗina kuma tana jin daɗin irin abubuwan da nake, saboda haka dan Allah ne bayani kila za ta ji ta rabu da shi. Yayi ya daina wannan harkar fasikancin da ita ta gagara sama da shekara shida suke aikata wannan abun, kuma har rana irin ta yau shi uban bai sani ba, bai san ana yi ba. Wannan shine ƙololuwa ta fitsara da muka tsinci kanmu a ciki yau. To don girman Allah jama'a, yanzu ni me zan iya gaya wannan mutumin? Saboda haka dan Allah ina so ku taya ni a comment section wajen bayyana wa mahaifiyarsa kuskurenta, wajen jan hankalinta, wajen wa'azantar da ita. Idan za ta shiryu Allah ya shirye ta, idan kuma ta ƙi, wallahi billahi tallahi. Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.